waswasi shakka a cikin abin da annabi ya hukunta mimma qadaita na daga abin da ya hukunta wa yusallimu taslima ba sai sun sallama masa iya sallamawa. Anan wannan ayan malamai sun yi magana kala-kala. Akwai waɗanda suke ganin fala da Allah ya yi magana, to lamun ɗin, lamalif ɗin, sai ana ganin za'ida ce, ƙara ta aka yi amma a asalan babu ita. Kamar ana cewa fawarabbuka ne, fawarabbuka la yu'minuna hatta yuhakimuka. Idan babu laɗin nan, kawai fawarabbuka ne kamar Allah yana cewa fawarabbuka ina rantsuwa da Ubangijinka ya Rasulullah. Idan an cire lamun ɗin, to Allah yana nihin fawarabbuka, Allah yana rantsuwa da zatinsa. Amma he dangata da na manzan Allah, Allah ne ike rantsuwa da Ubangijinka. To idan wasu malamai su ce za a iya barin ta lafiya laulamun ɗin, sai a bata ta zama fala wa rabbuka. To a nan idan ta zama fala wa rabbuka ake magana, to miye ake so a fahimta a nan ciki? A'a, idan lamun ɗin tana nan Allah kamar yana cewa fala, to me yasa yayi wannan tsawon ko yayi wannan magana? A'a, ai ayoyin da suka gabata baya suna cewa sun yadda da manzon Allah. Sun zo suka ce mun yadda da Ubangijin da ya aiko ka. Sana mun yadda da kai ma'aiki ne. Sana mun yadda da duk hukuncin da ka zo da shi. Sana duk abin da ka ce mana to za mu bi shi. Sana hukuncin duk da aka yi za a yi mana, amma duk da wannan sai aka same su yanzu ga hukunci ya taso, amma sun tsallake manzon Allah sun je sun kai ma wani, sun kai ma wancan yi masu hukunci. Da aka kirawo su, me yasa kuka kai hukunci zuwa wani manzon Allah? Kuma ya suka kawo uzurin, mun yi haka ne don nema maka sauki da rangwame mu daidaita tsakaninku. Sai Allah ya ce ƙarya suke, duk abin da suka faɗa ba haka ba ne ba. To yanzu duk waɗannan abubuwan da aka kama su, waɗanda suka yi na ba daidai ba, sun yarda da annabin da komai, amma an ɗauke hukunci, an kiya, an yi kaza, duka suna ɓoye ma. Sai Allah ya ce fala, ƙarya suke ya Rasulullah, ba su yi imani ba. Kenan in an baro lamun ɗin nan, to tana nihin fala, duk abin da suka faɗa maka ƙarya ne. Sun ce sun yi imani ba su yi ba, sun yarda da Allah ba su yarda ba, sun ce kai ne ƙarshen hukuncinsu ba haka ba ne ba. Shi ne Allah ya ce fala, duk abin da suka faɗa ma ba haka ba ne. Sai Allah ya ce wa rabbuka, ina rantsuwa da Ubangijinka ya Rasulullah. Yana saboda girma na annabi, Allah ne yake kallonsa, sai ya ce na rantse da Ubangijinka ya Rasulullah. Kai ka ce annabin kawai ike da Allah, saboda irin gatan da yake da shi a fadan Allah subhanahu wa ta'ala. Yalan ya ce mai ina rantsewa da Ubangijinka ya Rasulullah, ya ce la yu'minuna, wallahi ba za su yi imani ba, abadan, ba masu imani ba ne ha abada. Menene sharaɗin su zamo masu imani? Sai Allah ya ce hatta yuhakimuka, har sai sun hukuntar da kai, sun kawo ka kai ka zamo haya court ɗin duk wani hukunci da ake buƙatan a yi, to sai sun zamo in suka ji abin da ka ce to ba a ƙara ɗaga hukuncin, kai ne iya ƙarshe. To yuhakimuka a cikin mi? Sai Allah ya ce fi ma shajara bainahum, a cikin abin da a tsakaninsu suka samu saɓani, suka yi rikici, aka yi cece kuce, to he aka zo he a zo wurinka he kai hukunci. Sun malaya jiduna fi anfusihim, sana idan ka masu hukuncin ya Rasulullah, ba za su ji harjin wani kunci ba, au shakkan ko kuma wani wasi akan hukuncin nan. Anya annabi ya mamu gaskiya kau, anya annabi ya yanke mamu hukuncin da ika bata yanke.
to ba za su ji wannan ba, za su ji hukuncin da ka hiɗi to shine hukunci. Sana yake cewa ba za su ji ba min ma kadaita na daga abin da ka hukunta. Ƙarshe wa yusallimu taslima, sai sun sallama ga hukuncin da ka yanke masu iya ƙarshen sallamawa. Ina wannan ayan tana magana ne mutum idan da Yahudawancan da suka ɗauki hukunci suka kai ba wani annabi, inda su ake magana, kama ana cewa ƙarya kuke ba ku yi imani ba, da kun yi imani kun ɗauki wata hukunci ku kai wa annabi. Idan ayan kuma ammiya ce fa ta gama kowa da kowa, hada mu take magana, wanda kuma shine mafi a'ala a ce mu ma ta yi magana kanmu. To idan wurinmu ne a ce falawa rabbuka, sai ka hiɗi ka ƙara, ba ku yi imani ba ko kuma ba ku da imani har sai kun mai da manzan Allah shine wanda idan ya hukunci ba ku zuwa ku ce bai maku ba wani gunaguni. A manzan Allah a nan in aka fahimci ayan a keɓance, mun baro idza qadallahu wa rasuluhu, kaga nan he Allah ya cakuɗe idan Allah ya yi hukunci da manzon Allah. Idan baka sallama ba ka ce a'a Allah kadai ke hukunci, annabi ba zai yi hukunci ba, wannan ai ta ware ma Allah kuma he ta ware annabi. Ita ce fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhakimuka kai ya rasulullah. Yanzu kuma ba hukuncin Allah ba ake magana, yanzu ana magana ba ma ka zamo mai imani ba ma daman annabi ya hukunci ka jibe maka ba. Irin wannan ayan idan aka taho mutunan da yake ganin shi ba ruwan shi da maganan annabi sai maganan Allah, to ya zai kare da irinta. Allah yana rantsuwa, wasu suna cewa fala din nan rantsuwa ce Allah yake. Sai wallahi ba za ka zamo mai imani ba ma daman annabi ya zartar da hukunci ka tsallake shi. Amma me ake cewa zaka ji wasu kai tsaye ma suna cewa annabi bai da hukuncin da zai, hukuncin da Allah ya kawai shi ke. Shi dan sako ne da aka aiko, in ya ba da sakon shi kenan, bai da magana tak, bai da bakin cewa. In kawai ya ce tak to ba za a karba ba, saboda Allah bai ba shi dama ya ce tak din ba. Amma wannan sai in baka fahimci Qur'anin ba, amma in ka fahimta sai ka ga ashe daga hukuncin Allah abinda zai biyo ba sai hukuncin manzon Allah. To kenan wannan ayan kamar tana ƙara jan kunne ne cewa a yanzu nan tunda ba wani da za mu ce yanzu an ma laifi bari in je wurin manzon Allah yanke mai hukunci, babu. Amma yanzu ina ake magana, yanzu ka yi wani abu kana so hukuncin ya fita, leƙa a alƙur'ani in babu dawo hadisan manzon Allah, kamar yadda ayan baya ta nuna. Babu a hadisan manzon Allah, to lallaba wurin malamai an yi ijma'i, babu, to nemi wani malami iman kiyasi mana. To a kiyasi nan ne Allah yake cewa radduhu ila Allah wa rasuli. Sai a maida babu a Qur'ani, babu a hadisi, babu a ijma'i, to sai a maido da matsalan a cikin Qur'ani da hadisan manzon Allah, sai a ga wani hukunci aka yi wanda ya daidai da irinsa. Sai a liƙa shi kawai a ce to wannan a madadin wannan. Kenan kiyasi ma ba san rai ba ne. Sai ka bincika mi Allah yace mi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yace. To anan Allah subhanahu wata'ala da imana wannan magana, ai akwai abubuwa da dalilai waɗanda suka faru lokacin manzon Allah. Akwai wani hadisi na wani bawan Allah cikin sahabban manzon Allah, sai shirya ita Hisham domin kasuwanci, yana sayar raƙumma ya sayar. To da ije kasuwar sai ya samu wani Bayahudi, sai ya sayi raƙumma wurin Bayahuda. Da ya saya a kasuwan, ya saya sai ya je isayar, sai kuma ya dawo ya kuma sayi, ya sayar, ya kuma dawo isaya, ya sayar. To da ya dawo daga ƙarshe ya ce mai kaga
babu kuɗi masu yawa a hannuna, kuma ina buƙatan da ka bani raƙumman nan, in ka bani zan sayar zuwa nan da wata ɗaya, ni ɗan Madina ne, kuma Madina ni sahabin manzon Allah ne, sunana wane, duk inda ka je idan ni na ɓoye, to sunan annabi bai ɓoyuwa, ni kuma almajirinsa ne, saboda haka iya wata zan kawo maka kuɗinka. Ce to ba komai, a yanda muke jin ana hidin manzon Allah, to kowa ma mai adalci ne idan almajirinsa ne. Wannan shi ne ya kamata duk inda ka shiga a maka wannan shi ne. Ba Yahude ne ba musulmi ba ruwansa da sallah, amma ya ba wa annabi shaida. Ya ɗauki raƙumman ya ba shi, wata ɗaya shiru bai dawo ba, sai da aka yi wata biyu, sai ya ga lalle ba ya biyo hanya ba, sai ya zo Madina, da ya zo kuma fadan manzon Allah, da ya zo yana yin sallama ya shiga sai ya ga mutunan kuma zaune a fada, sai suka gaisa ya ce mu manzon Allah, abin da ya kawo ni wannan bawan Allah almajirinka ya je lokaci kaza ya amshi raƙumma na guda kaza, sana ya yi alƙawarin zai bani kuɗin iya a tsayin wata ɗaya kacal. To amma yau wata biyu bai kawo kuɗin ba labarin shi, ba mu ma san daga ina ba za mu fara magana ɗin ba. To daga ƙarshe dai, manzon Allah sallallahu Alaihi wasallam sai idubu wancan ya ce mai, ka san wannan bawan Allah? Ya ce, na san shi ya Rasulullah. Me haɗin ka da su? Ya ce, abin da ya faɗa gaskiya ne, ka amsan mai raƙuma na amso, ya aka baka cika alƙawari ba, gashi kuma ana ce auful ahadi, inna ahada kana mas'ula. Ku cika alƙawari domin abin tambaya ne, ya aka ƙara wata ba a beda masa ba. Ya Rasulullahi, kuɗin nan, ya ce, a dai taƙaice babu har yanzu? Ce babu. Sai manzo Allah ya ce, ka je yau ɗin nan, duk inda za ka nemi kuɗi ka nema ka ba shi abu ne yau, ba he an kwana ba. Ba Yahuda ya yi godiya he ya fito, inda an ce bi shi ka karɓi kuɗi, da ya hito waje, ce mu je ka ban kuɗin ka. Sai mutumin ya shiru, shi sahabin na annabi, sai yake cewa shi maganan gaskiya ba a masa adalci ba. Shi musulman yake cewa ba a mai adalci ba, yaushe za a ce yau ya ba da kuɗi. Sai wannan ba Yahudan ya ce, ka gani kau ba musulmi ba ne ba, amma sai na ji ina son annabin nan naku, saboda ya san ni ba musulmi ba ne, ya san ina nake, amma ya man adalci ice a biya ni kuɗi na, saboda haka ni ya burge ni a adalcinsa. Ce to kai dai ka ji wannan, ana tahiya ya aka haɗe da sayyidina Abubakar Siddiqu. Sayyidina Abubakar ana haɗuwa, suka gaisa lafiya, sai yake cewa wallahi daga wurin annabi muke, kaji yanda aka yi, yanzu haka dai ya ce mu je yanzu sai na biya raƙumman nan. Sai wancan bai Yahudan ya startup, sai ya ce ai abinda ma ya ce annabin naku ma bai da adalci. Ai sai da na Abubakar, kowane musulmi da irin matakin imaninsa, saboda haka jin maganar an ce yau har Allah ya wayar da shi gari ya ga wani ido da ido kalli annabi ice bai da adalci, shi bai taɓa tsammanin har duniya ta tashi akwai mai iya hidin maganar nan ba. Kawai sai ya faɗi ya ta kuka, bai iya ce masa komi ba cewa ya ko ku yi haƙuri ba komi, kawai faɗuwa ya maganan ba za ta yi ba, ya ta kuka ina birgima, saboda duniya ta zo ƙarshe. A kalli wannan adalin a ce bai da adalci, a ce kai bai yiwuwa. Ƙarshe suka ba Sayyidina Abubakar a nan. Bayan sun wuce, sai aka haɗe da Sayyidina Umar. Da aka haɗu da Sayyidina Umar,
sai aka hidi mai ai kaji yanzu kuɗin zan bashi mun ma haɗu da sayyidina Abubakar sayyidina Umar yace yomi ice ma ce mun baro shi yana kuka ce Bayahuda yace ai cewa ai ma annabin naku fa ba adalci gare ba yace haka yace sai to kowa ka san da yanda yake fahimtan abubuwa ne yanzu kuɗin za su kai kaman nawa yace kaza ne katal kaza ne kaga ai ya fara samu kaza ne manzo Allah sayyidina Umar yace to mu je gida kaga za a biya me kenan da aka je kaga anan sai ya shiga gida ya shiga lokacin da ya hito ina kuke ce gani nan sai ya fara kawai yana hitowa ashe da takobi da isara mai wani sara a wuya to bai shiga ba ga na biyun yayi taga itashi jini ijashi sai ga abin kamar wasa an saran da zai mai na biyu hille mai kai kawai ya cire kan shi kuma ba Yahude ba garinsu ba addininsa ba ta sanadiyarsa an kashe mutum gaba ne ai he gudu he gida bai tsaya bai jiya ya ƙarshen labarin shi kuma sayyidina Umar da ya haka sai ya ɗauki kan ya shiga cikin gida da shi ya je wanka ya sanya kaya ƙirar rawani ya ɗauko sanda ya aje yana jiran kiran manzon Allah kaga anan zuciya ce duka kowane masoyin annabi amma kowa yana da irin usulubin zuciya ta wannan in an taba to kila ba zai iya haƙuri ba wani na iya dannewa amma hukuncin da zai iya ɗauka to wancan ma da ya danne kila ba zai iya ɗaukar shi ba kaga yanzu ana ganin kamar shi ya ma iya haƙuri har nawa ne kaza ana ta lissahi ashe shi kuma ya ma abin ya hukunta mai ya rasa ma yadda zai ai labari ya baje duniya kaje aka hidi ma manzon Allah ai Umar ya kashe musulmi mu'mini mutanen da yake sallah ina zama a fadan kai ya Rasulullah ya sare masa kai manzon Allah ya shiru yace Umar ne ya kashe musulmi yace Umar fa ya kashe musulmi abin na ƙara maimaituwa a zuciyar annabi kamar Umar ya kashe musulmi to lahiya kau ce kai ƙarshe dai aka gama annabi ya ce a kira man Umar da aka kirawo shi ya zace Umar da ya tashi zowa kuma ya taho da kan Umar kai ka kashe musulmi ce ni ne na kashe shi to bi ima a ce ba komai amma ka san hukuncin kisa ya ce wanda ya kashe shi kawai ake kuma na shirya ma a sare man kai kawai na kashe a kashe ni kawai manzon Allah ya shiru yanzu in kai ne kaga kana zuwa ka ce ga abin da yace ko ka ce a'a to shi yanzu shari'an bai so a yi ta ana shine nihin Umar na yi so he Allah ya tada ni an yanke min haddi an kashe ni anan kowa ya gani annabi mai adalci ne na kashe ya sa an kashe ni in an je gaban Allah shi Allah ya ga abin da aka yi kaga shine Allah zai wanke da an zo a ce Umar ya kashe wannan ne saboda kaza kila ma yana da sakamako kala kala manzo Allah in shiru kafin ya ce a yanke hukunci he ga Jibril ya sauko shi dai Umar bai faɗa ba yana neman a kashe shi ma sai Jibril izo ya ce Allah yana gaishe da kai ya Rasulullah yana kuma gaishe da kai sai ya ce mai Allah ya ce a gaya ma fala wa rabbuka la yu'minuna hatta yuhakimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajiduna fi anfusihim harjan mimma qadaita wa yusallimu taslima sai manzo Allah ya murmushi sai kalla Umar yace Allah ma na jinjina ma aikin da kai ga ta dalilin aikin ga ma aya ta sauka sai i fahimci wannan da na hukunci yaje ibiya to shine bai yarda da hukunci na ba kenan yasa ya Allah ya ce ba mumini bane ba wanda za a yi hukunci ita yana guni manzon Allah i maka hukunci kaje kana guni cewa hukuncin bai maka dadi ba ko ba haka ya kamata ba ko kai an zalunce ka yasa ya Allah ya ce ai ba mumini bane Umar ba mumini kashe ba ai tuntuni
tunda isaba a umarnin da aka bashi aka hidi mai ga abin da zai faru ko kuma ga hukunci yazo isaba to daga lokacin ai ya zama ba mumini bane kenan idan ka saba umarnin manzon Allah ai an ma sauka daga addinin baki daya baka da wani wurin fakewa da zaka liƙe ma daman annabi ya shinhida kace kai wannan bai maka ba a dai koma wani hukuncin shi yasa hi Allah ya saukar da wannan ayan domin in nuna hukuncin da aka yi ba in manzon Allah ya yanke hukunci to yayan to kaga irin wannan kaga dole ba za ka kirawo shi ba Allah ne ya turo ya ce a yi kaza ba ɗin a annabin ne aka kawo shari'a ya diba ya ce a tsayar da adalci tashi yanzu ka biya shi kawai manzon Allah ne wata mata sai tana ta hidin munanan maganganu kan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana hidin abin da ta ga dama a kansa da aibantawa har ya kai manzon Allah ya ce wannan mata tana cuta mana ai dare na yi wani sahabi ba hedira ta katanga ba ya tsaya a kewayen bisa katanga ya shiru da daddare wanda ya shigo ihita sai ga matar ta duro kawai idara mata ya murɗe mata kai ya shaƙe ta mutu da gari ya waye ya dawo kuma ya sha kunu ya zama ne fada manzon Allah ya fuska ya ka zo labari ai matan nan da ke zagin ka da ke wani ya kashe ta jiya da daddare sai ga Jibrilu kuma ya zo ana cikin jimamin sai ga shi kuma yana cewa kalli Zaidu mana ya Rasulullah sai aka bude sirra a ce ashe shine ije ishaqi yace to Allah yana gaishe da kai kan aikin da kai kenan manzo Allah koda ishara yayi yace ga wani yayi kaza a mai hukunci haka hin Allah ya sauko to hadaran ma ta karba kawai ba sai an ce ba ga wata aya ta zauko annabi an mai kaza kaza da ya zartar to can hadaran ta rubuta kawai an yi stamp saboda girman sa ne a haka kawai to shi yasa wannan ayan ita ce take nuna mana madaman annabi yi hukunci to ba za ka tai kana guna guni ba abinda annabi izartar to shikenan to amma kar a yi mamaki lokacin da aka dawo daga yaƙi an haɗu da wani bawan Allah shi ma zukuwai sara ko wanda kai tsaye manzon Allah ya gama rabon da zai yi na ganima a ranar amma da ya gama rabon ganima annabi a wannan an rubuta yanda annabi ya ringa rabo ikwasa iba wannan sai da ya rage wurin sama bai ɗauki dije da ɗan kunna ba ya shigar da shi gida amma inda iraban sai ga zuku ya sara yana kiran manzon Allah yana ce mai ittaqillaha idil wai ka yi adalci a cikin rabon nan da kake wannan rabon ma da kai baka yi adalci ba yake hidima annabi kai tsaye a lokacin sahabban da kenan ka fara kyarma aka zara takobi annabi ya ce kyale shi fa inna da'i hada a cikin waɗanda suke tsatsansa waɗanda za su zo bayansa ‘ya'ya da jikoki da wa'i da za su zo ai akwai wasu mutane shi ubansu ne ce idan ka ga yadda suke sallah ka hekare na taka inda za a makale a ta karatu kamar daga nahi aljanna kawai da kuma karatun manzo Allah yake cewa karatun ana yin sa ne amma fa karatun bai wuce makogwaro ba ma'ana ba sai ya wuce makogwaro ya zo ka zuciya ba balantana ha a yadda da abin da Allah ya ce a bai ma wuce makogwaron ba anan ne ake ta kalkala kubura da sugura din da a gama karatun amma Allah bai shiga zuciya ba kuma tace idan ka ji karatunsu he ka rena naka kaga sallah he ka rena taka haka suke ce to haka za su zo har irin yadda ya siffanta su da kaurin gemu da waye duk yadda ya siffanta to kaga kenan yanzu kai kana da hankali duk wanda ka ji
yana ɗan sakin halshe game da annabi, wala ka kyale shi jikansu ne kawai. Ai yana cikinsu ma kawai, ka ji ya saki halshe wurin annabi, zai yi magana game da annabi amma ba tattaunawa ba ladabi a ciki. To kai ka san ga baban shi ga kakan shi can dama, shine ya iya hiɗi ma annabi kai tsaye. Kawai kuma annabi ya sa aka kyale shi. To amma a adalci a irin wannan rabon sahabbai ma sai da suka yi magana. Ya Rasulullah, an zo an yi rabo, ka ba su wani da yawa, ka yi kaza, ka yi kaza. Ƙarshe manzon Allah ya ce, ba na ba ku labari a kan rabon da ne ba? Ya ce, ya Rasulullah, mun ga ka ba wasu da yawa, mu kuma ba ka ba mu da yawa ba, kuma mu ne dakaran na kusa da kai. In yaƙi ne mun hita, in mine ne mun hita da kai. Sai ya ce waɗanda duk kuka gana ba da yawa, to zuciyarsu dukiyan take kallo, ku kuma annabi kuke kallo, he na ba su abin da suke so, na bakku da abin da kuke so. Kuka ce lalle mu muka hira mu, ma'ana su mun ba su dukiya da suke so, ku kuma da yake annabi kuke so, to sai aka ba ku annabi ku ɗauka. Ya ce ni baki ɗaya na ba ku kaina, su kuma an ba su dukiyan, ba shi kenan ba? To kenan manzon Allah a duk abin da ya yi, idan ka bincika za ka ga cike yake da adalci. Ba mu samu wani adali ba da ikai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin duniyar nan, kuma ka gama bincikenka kaf ba za ka samu ba. Kenan dai alƙalanci da hukunci ba a samu wanda ya yi manzon Allah ba. Saboda haka yana da kyau mu mai da hankalinmu ga kula da mi annabi yace a yi, mi yace a bari. Allah ya samu dace. Na'am, Allah yake cewa Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ci gaba da cewa, walau anna katabna alaihim, da a ce mun rubuta a kansu, su waɗanda da suke sabbatun nan da sauran al'umman da suke tare da kai ya Rasulullahi, na waɗanda suke ƙudurta sun yi imani, ana uqtulu anfusakum, mu ce masu ku kashe kawunanku, aw ikhriju min diyarikum, ko kuma mu ce ku fita daga gidaddajinku, ma fa'aluhu, ai ba za su aikata abin da muka ce ba. Ko da za a samu masu aikatawa, illa ƙalilan, kaɗan ne daga cikinsu za su iya aikata minhum daga ciki. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bi, da kau a ce za su aikata abin da muka masu wa'azi da shi, muka hiɗi masu, lakana khairul lahum, da ya zamo shi ne mafi alkhairi a wurinsu, wa ashaddu tasbita, da kuma shi ne mafi tabbatuwar imani zuwa ga Allah. Wannan ayan tana magana ne, waɗannan masu ɗaukan hukunce ko in ce, Yahudun da suke magana da munafukai, da suke cewa suna tare da annabi, amma kuma a zahiri suke nuna haka, a haƙiƙansu ba sa tare da manzon Allah. To sai Allah ya ɗauki wata magana, sai ya ce, ya Rasulullah, walau anna katabna alaihim, da a ce mun rubuta a kansu, mun wajabta a kan aikin da suka yi na kuskure, da kuma saɓa wa Allah da suka yi, da saɓa wa manzon Allah da suka yi, sai a ce mun rubuta, ai ma'ana katabna a nan wuririn cewa mun wajabta a kansu tuban da za mu karɓa kansu na laihin da suka yi, ai shi ne an uqtulu anfusakum, cewa za mu yi su kashe kawunansu. Kamar yadda aka hiɗi ma al'umman annabi Musa ko, yazo ikwashe su, ya ce ba ku yi imani da Ubangiji na ba, ce mun yi imani, ya ja su, aka je Allah na magana da annabi Musa,
ga su ma su 70 suna jeri suna ji Allah ya ce kaza ya ce Allah ya ce kaza wata ruwayan ma aka ce sun ji maganan Allah su ma to amma da aka gama da ce qalu lan numina laka fa hatta nara Allahu jaharatan aba Musa gama labarinka mu fa ba za mu imani ba sai mun ga Allah nan a fili Allah ya fito in kana so mu imani da shi mun ji magana kawai fa ka zadhumus sa'iqa a daga hidan magana he tsawa kawai ta zo tsawar duka he aka tahiyar da su wani irin iska mai ƙarfi duk he ita he da su duk he aka kashe su baki ɗaya saboda hidin magana ta rashin ladabi amma kuma annabi Musa ya ce Allah nan fa zababbin ne masu imanin ne na ƴan aljannan ne na kwaso mutum 70 sai da na tattace na kwaso ga su can kamar nan a ce a zaɓi masu ƙarfin imani waɗanda da abin da suka gani za su gaskata to nan zaɓaɓɓun ne aka fitar kuma yanzu ga abin da suka kuma ka kashe su yanzu in na koma ana zaton za su ƙara yarda da ni da imani sai Allah kuma ya tada su baki ɗaya to da fa aka tada su sai aka ce to abin da kuka yi ku tuba ila bari'ukum tubu ila bari'ukum ku tuba zuwa ga ubangijin nan naku fa wanda kuka kasassaba kamar sun ce Allah tunda sun ji mutuwa ya za mu mutuba sai aka ce faqatilu anfusakum ku kashe kawunan ku kawai shi ne tuba kawai ku kashe kawunan ku malamai sun ta maganganu akan wannan yaya kashe kan ya kama ta ce a'a kawai an sa su wuri ɗaya ne kowa wanda ka samu ka kashe ɗan uwanka wanda ya samu wani ya kashe shine tuban suna cikin yi kuma sai Allah ya ce na dakatar da ku waɗanda ba su mutum ba duk an gafarta waɗanda ma suka mutu an gafarta musu saboda wasu suka ce sun kudurta za su yi har an shiga hilin daga sai Allah ya ce a to tunda kun yi shikenan ba wata matsala mun yahe maku to sai nan Allah ya ce da al'umman nan naka munafiqan nan da ke tare da kai ya rasulullah da za mu ce masu an uqtilu anfusakum ku kashe kawunan ku saboda abin da kuka yi na zunubi na abin da kuka yi na sabawa annabi da Allah sai aka ce ko kuma a ce au ukhriju min diyarihu ko kuma a ce ku fita daga gidaddajinku a ce yanzu ga gidaje amma ga abin da suke da shi sai a ce ku hita yanzu ba rayuwa a wannan garin ku tafi wata alƙarya ku yi rayuwanku sai Allah ya ce to ɗayan biyu nan ko a ce su kashe kansu ko a ce su fita daga inda suka saba suka zauna su bar abin da suka mallaka su fita su bar garin sai Allah ya ce ma fa'aluhu ba su aikata ba mai aikatawa cikinsu illa qalilan sai ‘yan kaɗan daga cikinsu kaɗan irin adalcin ƙur'ani kaɗan za su iya aikata in aka ce ku kashe kanku shine tuba to za su iya ku hita daga garin inda kuka saba za su iya su bi ka ya ce amma fa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa walau annahum fa'alu da a ce su kan wayannan mutane fa'alu ma yu'azuna za su aikata abin da ake masu wa'azi a kansa na ɗa'a ga Allah, ɗa'a ga manzan Allah, da ce lakana khairun lahu, nan ma mai tafsiri cewa wai walau annahum fa'alu ma yu'azuna da za su aikata abin da ake masu wa'azi a kai sai ya ce min ɗa'atin rasuli na biyayya ga annabi ba ma magana ake biyayya ga Allah ba a'a na biyayya ga manzon Allah din akan hukuncin da yace ayi abin da yace ayi to da za su yi kokari su yi biyayya akan abin da yace ayi ya Allah ce lakana khairul lahum ai da ya zama alkhairi a gare su kenan biyayya da abin da annabi ya hukunta ko yace ayi ashe abu ne wanda yake mai girman gaske ba wanda zai tsallake hukuncin manzon Allah sai wanda ba mumini bane ko zuciyar akwai wani abu na munahuci da ya tara a zuciyarsa annabin da yake kira zuwa ga Allah to kuma ai ba zai yi umarni da a saba wa Allah din ba
shi abin da ya zo duniyan kenan ya tattara mutane ya ce a yi imani da Allah da kuma yaushe zai zo shi kuma ya saba wa Allah ɗin. To kenan a nan wuriren sai Allah yake cewa wallahi da ya zamo kairan alkhairi a gare su wa ashaddu tasbita, sana kuma da ya zamo mafi cancanta mafi tsarwa mafi tabbatuwar imani da sun yi imani da annabi ɗin sallallahu alaihi wasallam. Wannan aya idan muka sai Allah kuma daga ƙarshe sai ya ce wa idza la tu'minuna wa idan ko ba karanta ta ba. Na'am. Na'am. Anan Allah subhanahu wa ta'ala sai yake faɗa mana wannan ayan abinda za ta hito mamu da shi ƙiri-ƙiri mu fahimta shine wai ko ba wa'yancan da ake magana ba, ai ka yi imani da Allah wanda imanin zai ja ka duk abin da Allah ya ce ai za ka iya yi, za ka iya ba da rayuwanka a haƙƙin manzon Allah. To ina ga ya ce ai wani hukunci ka ji kana jin ɗan. To kenan wayan nan za a nuna mana duk wa'azin nan da abin da annabi yake hidi mana yin biyayya a gare shi shine mafi alkhairi a wurinmu. Duk abin da ka sa kai za ka yi, to ɗan bincika mai annabi mai Allah ya ce a wurin. To sai ka bi ka zauna lafiya. Sai Allah yake cewa wa idan ai law tasbitu, da za su ma tabbata akan biyayya ga annabi dinnan. Idan dinnan sai ta zama da za su tabbatu akan biyayya ga wannan annabin, sai Allah ce la'atainahum min laduna, ai da mun zo masu daga wurinmu, da mun zo masu da me ajaran azima, da wani irin sakamako mai girman gaske. Wai da za ka tabbata a kan imani da annabi da abin da annabi izo da shi ya hiɗi maka abi, ya ce to wallahi da ka samu imani, da ka samu abin da kake nema, da kuma Allah ya baka sakamako mai girman gaske. Inan Allah nan yana hiɗi mana cewa me, inan imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai alkhairi mai girma wanda kuma daga Allah ne darat. Idan mutum ya ce zan baka wani sakamako, zan maka kyauta, to kana kallon waye zai yi kyautar. Ila kahin kyautar ta zo he ka matsu, saboda ka san kyautar in ta zo komi ya gyaru. Yau wani babban mutum ne, sai ya ganka ya ce, in dai kai kaza, wallahi daga wuri na darat, daga wuri na akwai abin da zan maka, mai girma kuma. Sai da ya ƙara ma da mai girma. To he kawai ga he kaga wanda ya ma alƙawarin nan shi ma mai girma ne. To kawai da ya ce zai baka wani abu, ya ce mai girma zan baka. Wai a wurin shi ma mai girma ne. To kawai ya za ka kalla abu. Ce zan ma kyauta amma mai girma mai gwaɓi zan ma. Ai ina ga lafiya lau. To ta danganta wane ne yi magana. To yanzu sai aka ce hayyul qayyim Allah shi yayi magana. Allah ba mai girma kamarsa, sai ya ce zai ba da wani abu mai girma daga wurinsa. Ba a shekawun aka yi biyayya ga annabi za a samu wani abu mai girman gaske daga wurin Allah. Wannan abin kawo sai dai ka shirya karɓarsa, amma zuciya ba za ta iya hararo menene ba. Girman abin da Allah zai ma ba za ka iya kwatantawa ka ce ai girmansa ya kai kaza ba. Ƙila kaza ne Allah zai ma, a duk abin da za ka hakaito, ai abin mai girma babu shi nan a duniya. Saboda haka sai an je a ga menene Allah ya tanada, wala hadainahum siratal mustaqima. Tanada an tabbata ga annabi da biyayya ga wurin manzon Allah, wala hadainahum, ya Allah ce wallahi, wala sai da ya kawo lamul qasami ga tana, wala hadainahum, wallahi zan shiryar da su siratal mustaqima, hanya wadda take miƙaƙƙiya ɗoɗar ba kwana. Zan shiryar da su in ba su sakamako, in ba su abin da ya kamata, wanda su kansu in suka amsa
ko suka ji abin da na tanadan musu ko suka gani a ranar alkiyama sai sun san mun ba su abu mai girman gaske. Idan wannan duk ana hidi maka wannan bananzan ne da abin da Allah ya tanada saboda me biyayya ga shugaba. Na sai Allah yake cewa ya Allah yake cewa wa man yuti illaha wa rasula, wanda ya bi Allah ya biyayya ga Allah wa rasula kuma ya biyayya ga manzon Allah fa ulaika ma'al ladzina an'ama Allahu, to wayannan baki ɗaya waɗanda suka yi wannan matakan biyayya ga Allah da manzon Allah to baki ɗayansu su ne waɗanda an'ama Allahu Allah ya ni'ima gare su minan nabiyina na daga annabawa. Ula'ika ma'allazina su ne waɗanda suke tare da man an amallahu alaihim, waɗanda Allah ya ni'ima a kansu minan nabiyina na daga annabawa wa siddiqina da kuma siddiƙai wa shuhada da kuma shahidai wa salihina da nagartattun bayi wa husna ula'ika rafiqa. Kawai ya kyautata baki ɗayansu a ce an same su a wuri guda, to wannan abin da aka maka har ya kyautata. Wani irin abu kake nema? Ba annabi ba kai, ba wani shahidi ba, amma ka tashi cikin sahu ɗaya da shahidai, ka tashi ɗaya da salihan bayi, a wannan kawai ya kyautata a kanka. Abu ne mai girman gaske, abu ne wanda duk wanda ya same shi, to ba ya da bakin da ma zai gode. Saboda an masa abin da shi kansa ba zai sanya ma aka isa ma haka ba. Wannan ayan ta sauka ne ta dalilin wani ruwaya kamar yadda shi nan ike rubutawa cewa wani sashe na sahabban manzan Allah ne. Sai suke hidi mai cewa, ya Rasulullah sallallahu Alaihi wasallam, wai kai fa naraka fi jannati, ta yaya za mu ganka a gidan aljanna wa an tafi darajatil ulya, alhalin a aljannan kana wani maɗaukakiyar daraja da kake da ita, wa nahnu asfalu minka, amma mu muna nan ƙarƙashin ka a rana. Kai kana can maɗaukaki, mu kuma muna ƙasa. To wannan in aka ɗauka kuma na wanda maganar ta ɓullo, shi ne a ce Sauban, wani bararren bawa na manzan Allah. To wannan wani irin bawa ne wanda yake maye ne a cikin soyayyen annabi. Ya riga ba komai a tare da shi, ko da yaushe shi bai da guri he ta kallon annabi. Burinsa kawai kenan. In yanzu aka zauna kamar yanzu, a zauna a yi karatu a tashi, idan ita gida ya dingi tunani kenan gari ya waye in dawo in ƙara ganin annabi. In gari ya waye zo ikalla annabi in ya shiga gida, kagare yake annabi ya hito kuma ƙara kallonsa. Haka kawai ike rayuwansa. Wata rana sai yana kuka saboda abin da ya faru. Ƙarshe sai manzon Allah ya zo, ce me yasa ka kuka Sauban? Sai ya ce wallahi abin da isa ni kuka ba wani abu bane ba. Yau kullum idan na zo na ganka sai in ji natsuwa in samu kwanciyar hankali, amma fa idan na tashi na tafi gida kahin gari ya waye in juya baccin ya ƙewa, tashin hankali ƙagarin ke gari ya waye in ƙara zuwa in ƙara ganinka. Yace in muka harabu to sauri nike in aike na aka sauri nike in dawo. Kawai yau he dai wani mummunan tunani. Sai akwai lokacin da fa mutuwa za ta zo, in ta zo za ka yi intiƙali zuwa rafi'ul a'ala, ni ma zan biyo baya,
sana za a shiga aljanna, ni ma ina kyautata zaton shiga aljanna tunda ina tare da kai. Ko amma abin da ke tashin hankali a wurina, gani a aljanna ga ka a aljanna, amma fa kana maɗaukakin matsayi, wanda ba kowa ya isa ya ganka ba irina wanda nake makaskancin matsayi. To ni fa tashin hankali na ba wai in ganni cikin aljanna ba, ba ita ce gabana ba. A ce an haramta man ganinka cikin aljanna. Yau sai a ce na waye gari a aljanna, amma ban ga fuskanka ba, ce ba daɗi. A aljannan ba daɗi ba a ga annabi ba. Ta ce to wannan shine tashin hankali. Annabi ya shiru sai ga aya ana wa man yudi illaha war rasula fa ulaika ma allazina an'ama Allahu alaihim. Sai ga aya na sauka ana cewa ma wannan darrarrashinsa sai Allah yake ce mai wa man yudi'ir rasul wa man yudi'illaha, kaga wanda diye biyayya ga Allah subhanahu wata'ala, ya bi Allah a dukkan abin da Allah ya sabko ya faɗa a cikin alƙur'ani, war rasula sana yayi da'a yayi biyayya a wurin manzon Allah fi ma amara bihi, akan abin da ya masa umarni da shi. Kenan Allah a masa biyayya akan maganganun da ya faɗa da dokoki da shari'o'in da igindaya. Manzon Allah a masa biyayya shi ma a hukunce-hukuncen da ya hidi ya faɗa, shi ma sai a yi masa a yi biyayya a wannan ɓangaren, a wannan bagiran. To sai Allah ya ce fa'ula'ika, kaga duk wanda yi wannan biyayya, to taron su baki ɗaya, duk wanda yake biyayya ga Allah, yake biyayya ga manzon Allah, ce a'a ma'allazina an'ama Allahu alaihi. Ai bari ma cewa za mu raba a aljanna, a'a ai suna tare ma'allazina an'ama Allahu, suna tare da duk waɗanda Allah ima ni'ima alaihim akan su minan nabiyina, yana cikin jerin sahun inda annabawa suke. Yanzu sai a ce mutum ne yau sai ka tashi kawai ba annabi ba, sai a ɗauke ka kawai a kai ka sahu na annabawa. Wannan wani irin matsayi ne, kuma menene musabbabi? Sai aka ce a'a ba kowa ba ne, sai aka sa ka cikin siddiƙai irin su Sayyidina Abubakar da sauransu, sai a ce an saka ka a cikinsu, wa'annan kai kana daga cikin wa'annan. Sana a ce a'a kuma kana daga cikin waɗanda baya ga wa'annan salihai ne, managarta ne a aikinsu, sai a ce kuma an ɗauke ka an saka ka cikin shahidi. Wannan menene za ka yi wanda zai iya baka? To wai a nan kawai an ɗauke ka tsallin an saka ka a ciki, aka falalan ta kai falala, abin mai girma ne. To amma menene ija maka wannan? Biyayya ga Allah, ga manzon Allah. Ta su ma sun yi biyayyan, ba a ƙara wani abu. Waccan ayan ta ce ta qul in kuntum tuhibbuna Allah, ta ce fattabi'uni. Kana son Allah? To ni za ka bi. To he kana son Allah, he ka bi manzon Allah. To tunda ka bi ya ce bari mu ma tukuici, san manzon Allah da biyayya a kansa, to waɗannan abubuwan riƙe su ake gab. Kana son annabi, to dage yi koyi da kuma abin da ya faɗa. Annabi ya ce a yi kaza, dage ka yi. Ya ce a bar kaza, dage ka bari. Waɗannan guda biyun riƙe su ake gab. To sai su kai ka matsayin da kai baka ma san, baka taba tunani ba ko a mafarki cewa wannan matsayin zaka taba hawa a kansa, saboda waɗannan abubuwan guda biyu da ka riƙe. Allah ya ce wa husna ulaika rafiqa, wanda kawai aka ɗauka aka tsarkake shi aka saka shi a cikin waɗannan, ya ce kai ai wannan matsayi da aka saka ka baki ɗayansu ai ya kyautata a gare ka. Ai baka ga wani abu ma mai kyau ba sama da a ce ka zauna tare da annabawa da siddiƙai da shahidai da waye duk tare kuke. Yasa in ka kalla sai ka ga abubuwa ne waɗanda nema ake yi, kuma duk wanda ka ga ya tafi a layin, to Allah ya taimake shi ne. To musamman annabi, a baka yadda za a yi ka saya,
sai aka ce to ka zama a'a to tunda ba annabi bane siddiqi to sai ka je kai ta koyo kai ta iya kokarin ka haka ga Allah ya sanya ka a ciki amma ba lalle ka gane ka shigo ciki ba ko ba a shiga ba inda yanzu babu wani annabi amma kana zuwa sai ka ji stamping ɗinka ga inda kake sai a ce shahada ita kuma in ka ji me yake ciki sai ka yi gurin ma ina manzo Allah yana cewa wanda aka kashe ta hanyar shahada din nan to ai yayi guri duk duniya ba wanda yake mutuwa ya haɗu da rahaman ubangiji Allah ni'imta shi a kabarin ya ce ga masaukinka na aljanna ya ga abin da aka tanadan masa ya ce ya ana so a koma duniya zai ce kwarai ma kuwa ina so in koma in ƙara aikata abin da na aikata aka kashe ni in ƙara so 70 ma sai shahidi kaɗai ka je ka ga aljanna da abin da kaga ka manta da duniya amma bai manta da falalar kashe shi da aka yi ba wurin ɗaukaka kalman Allah yana nan ina jin ina ma a ce in koma in ƙara komawa yakin a ƙara kaso ne in ƙara komawa a ƙaru wai ana cewa sar da jininsa zai tsartuwa itahi a lokacin Allah zai ce a ɗaura masa aure da mata 70 na gidan aljanna ‘yan uwansa guda 40 waɗanda fa suka cancanci wuta ba ‘yan aljanna ba dama wanda yake aikin shi na aljanna dama ai ya ji da kansa kawai ai tai to waɗanda aka rubuta wane ɗan wuta ne a can littafin Allah an rubuta ɗan wuta ne to irin su ne Allah ke tsamewa da wannan zubar jinin sai a ce to yanzu kilga guda 70 an gafarta masu ta dalilinsa da sauran abubuwa barkatai da ke biyowa baya waɗanda shi Allah ma ce ai kan ma ka kira shi matacce bal ahyawu inda rabbihim yarzuqu ai ana tahiya to ana nan kuma an juya ne an shiga wata sabuwar rayuwa Allah bai ma yadda wanda ihe ta fagen daga aka kashe ba bai ma yadda ka ce mai matacce ba a rayayye ne kai ne ke ganin kaman kun rabu da shi kenan amma rayayye ne ina can kuma sai a dora wata sabuwar rayuwa to Allah subhanahu wataala duka wayannan abubuwa ne masu tsada da aka lissawo amma sai aka ce duka ana cikin su na wannan aya daya Allah ya ce duka wannan a ce kai ba annabi ba shahidi ba siddiqi ba wani salihi ba kuma a ce ka mutu an tada ka cikin su sai ya ce to ta yaya ne sun yi aiki waɗancan magabatan sun hita hilin daga sun buga an yi kaza amma ya kawai ga sahun ku ɗaya da ce ta yaya za a yi kamar ana mamaki sai Allah ya ce zalika fadlun min Allah wannan falalan Allah ce shi ya ga daman haka kawai amma ya hidi ma kana son wannan falalan ta zamo a kanka rike soyayya da biyayyan annabi Muhammad abinda yace ayi abinda yace a bari sana a samu soyayyan ka ce take da soyayyarsa kuma to idan ka rike haka ka tahi to wannan falalan sai ka ji Allah ya saka ka a ciki baka aune ba tunani sai ka tashi kiyama sai ka ji an ce wannan falalan da ake ɗaukan mutum a sa shi cikin shahidai a sa shi cikin kaza kai ma ka samu alfarman soyayyar shugaba alfarman biyayyan da kake yi to sai Allah ya ce a zalika fadlul min Allah ai wannan falala ce daga ubangiji ba wai aiki bane na mutum ke kai shi wa kafa billahi alima Allah kuma ya isa ya zama masani a dukan abin da ake aikatawa duniyan nan baki daya wala yunabbi'uka mislal khabir aka ba wani wanda zai iya bada wani labari ka gazgata sama da Allahu wanda ba mai girma irinsa kenan wannan falala wanda yake so ga hanyar shiga rike soyayya rike biyayya ga manzon Allah sai kaga ka samu waɗancan matakan
an ce a yanda ake maganan wannan wurin to ba wai aljanna ba ce irin taka gama gari ba irin taka ba ce ba. A firdausin da ake addu'a kowa ita ce shi Allah ba mu aljanna firdausi. Ana ga ita ce sama to akwai wani wuri kuma da shi kuma in a firdausin ne to shi ne za a kira in aljanna akwai white house da ya tara duk wasu jigajigai to a nan ne fi maka'adi sidiki inda malikil muqtadir. A nan ne Allah iki, nan manzon Allah iki, nan sauran annabawa suke, to nan ne kuma ake ɗauko shahidai ana ajiyewa. Nan ne salihai bai a kawo su nan wurin. Nan ne waɗanda suke managarta a ajiye su a nan wurin. To sai aka ce kai ba ko ɗaya ciki amma an ɗauko ka an tsinduma ka ciki. Kai ka san falala ce ta Allah. Tsakaninta da firdausa irin wurin da ake kira da ziyada. ‘Yan aljanna da ake kwasa a ce za a ta yi ziyada, a daɗa madadi shi ne da kallon Allah. Kana ganin a inda kake a aljannan kaɗan birni ne, kana tunanin wani ma in ya zo he ƙauyanci, yau he a ce za ku je gano Allah, to a nan ne za ku zo. To idan aka kawo wani awa ɗaya gare shi, wani awa biyu, wani kaza, wani in ya zo kwana zai yi, amma fa zai koma inda ya fito. To duk a gama abin da aka yi, in ka zo ka kalli Allah sai ka ji ashe ya yi inda kake zaune aljannan ka daɗi kawai. To da kawai aka gama aka ce za ka koma, to sai dai aka yi ka da ƙyar da tsiya a kwashe ka a leda, amma ba za ka ta yi a arziki ba. To sai aka ce wa'yannan bayan Allah sunan ne wurin zamansa dandandan su ne kawai, ‘yan fadan Allah. A wurin matsayin shi sai dai kawai an ji. Wurin ba za ka iya haƙaito shi ba sai ka gan shi yadda yake kawai. Shi yasa duk wannan abubuwa da ke faruwa a dage dai a yi aiki kawai. In aka yi aiki kuma sai a miƙa wa Allah ragama da addu'a da kuma tsarkake niyya, to sai ka ga Allah ya maka abin da kai kuma baka taɓa tsammani ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaƙa ta alkhairi. Sada mu da dukan alkhairori da suke a wannan wata mai albarka, abubuwa na sharri da suke tunkarowa gaba da waɗanda